A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so zan yi nasiha ga ƴan uwa musulmai akan abubuwan da suke faruwa a social media. Kwanan nan wata baiwar Allah mai suna Khadija Ishaq ta fito ta yi wani mangwaro na batanci ga Sheikh Malam Aminu Daurawa. Sannan kuma an samu wasu malamai da suka fito suka mata nasiha suka ja hankalinta. To an yi kwana biyu da yin abun. Sannan kuma naga wata yarinya ta kare bidiyo tana supporting maganganun da wannan ta faɗa. Sannan kuma har tana cewa wai malamai saboda sun san addini duk abin da suka faɗa ko kuskure ne wai mutane su yarda da shi. A cikin ayoyin Alkur'ani, ayoyin da Allah yake wa ƴan Adam nasiha a game da abin da ya shafi rayuwarsu. Aya ta 36 a cikin suratul Isra. Hey Allah yace wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah yace kada ku taba bibiya ko ku sa baki ko ku shiga al'amarin da baku da ilimi akai. Ba wai a addini ba ko a rayuwa ta duniya a musulunci haramun ne ka sa bakinka ko kai magana akan duk abin da baka da ilimi akai. Hey Allah yace inna sam'a saboda ji wal basara da gani wal fu'ada da zuciya kullu duka wayannan abubuwan ulaika sun kasance kana anhu mas'ula ababin tambaya ranar gobe kiyama minin duk wayannan abubuwan Allah ya tambaye ku a game da su ranar gobe kiyama. Idan har malamin addini ya faɗi magana wanda kina ga ko kana ga ya saba da kai fahimtanka, to zakai attacking din malamin ne ko ka zage shi ko ka gaya mara magana ko kuma ƙarin bayani ya kamata ka nema a wurin shi. In har za ka yi kanka adalci kai malami adalci kin ga he ka nemi ƙarin bayani a wurin shi ba wai kai batanci daga wurin shi ba. Sannan magana na biyu, Islam yayi addressing din malamai da magada annabawa. Saboda me? Saboda malamai su ne wanda Allah zai kafa hujja da sura na gobe kiyama ya yanke wa dan adam uzu hanzari kamar yadda zai kafa hujja da annabawa kuma ya yanke wa ƴan adam hanzari. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta naba'ata rasula. Allah ya ce ba ma azaba ranar gobe kiyama ga ɗan adam he mun tabbatar amma ka wa'azi ka ji wa'azi ka ki kai aiki da wannan sannan mu maka azaba. Su waye suke yin wa'azi? Malamai. Su kuma yin wa'azi nan asalin shi aikin annabawa ne da annabawan ba sa nan kuma me he malamai suka fara tafiya akan hanya. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li Allah yakuna linasi ala Allah hujjatan ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Wa Allah ya ce rusulan mubashirina all the prophets go they give off a good news wa munzirina they are also called warners li Allah in order yakuna linasi ala Allah hujjatan ba'da rusuli in order that mankind in the day of judgment will have no any plea or any excuse before God Almighty. Allah ya ce so you see so in nan malamin they are following the footsteps of the prophets. To yanzu ba mu tare da annaba, so scholars is their duty to establishing God Almighty communication. Dai daga cikin malamin da ittifaqan an yadda babu malamin da ya kai shi sanin tarihi, amma yau wai an samu wata kucaka wata ballagaza wanda iyayenta ba su ba ta tarbiya ba ta zo tana magana. Ke yanzu mata kike karewa? Idan mata kike karewa ko kuma addini kike karewa, ke da Sheikh Daurawa waye kuni sanin darajar mata? Bari mu miki tambaya biyu. A cikin suratul azab Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarraja tabarrujal jahiliyyati ula wa aqimus salata wa atina zakata wa dinan Allah wa rasul. Allah ya ce wa la tabarra Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna mata su zauna a gidajen su. Me yasa baki aure kin zauna a gidan miji ba? Me yasa kika tafi yawon ballaga za kina cin kina ta kwana ke kika san ma irin abubuwan da kike? Karin fadi abun da nima ban da ilimi akai. Eh Allah ya ce wa la tabarraja karku tabarrujal jahiliyyati ula. Allah say display not your beauty like that type of ignorance. Yanzu abunda kike are you not displaying your beauty before the abunda kike shine tabarraj. In baki san me ake nufi da tabarraj ba, kije ki ta ma me tabarraj shine abunda kike. Allah ya ce kar ku yi tabarraj mata kuma ke kina yi. Ki tsallaka suratul ahzab aya na 59. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai manzon Allah kulli azwajika ka ga yawa matanka wa banatika da ƴaƴanka wani sa'il mu'minina da matan mu'mine me za ka ga musu yudini na ilaihinna min jalabibihim. Allah ya ce kaje duk inda za su je min jalabibi. Menene jalabihim? Duk malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi jalabibi shine hijab. Wannan fa bidiyon da kike za ga yau da rawa magana din fa ko hijab babu a kanki? Ki yanzu ki ne zaki zo ki bawo mutunci kariya?
Sheikh Daura tun ba aife ki ba yake da'awa dun rayuwar shi ta kare a da'awa he wata kucaka wata ballagaza wata iriska wanda bata samu tarbiya daga gidan iyayen su ba zaki zo ki duba Sheikh Malam Aminu Daura kina ga mishi irin wannan magana saboda iriska ne ke baki da kunya na ranzai da Allah duk duniya babu kasanda kowane kucaki da wani gailo kowane jahili zai fito ya dubi malamin addini ya gamar maganan da ya kwana lafiya a Najeriya da a wata kasa kika fadi wannan maganan wallahi da hakin ci ubanki I'm just telling you the truth when I watched that particular video I was interjected I bana so ne magana amma na ga wata ta ƙara yin wani makamancin irin shi yasa nace zamu muku magana we are not going to take any action on you physically but spiritually ya kamata ku mai da hankalinku idan ba ku respect din malamin addini ba wai za ku respect din aya ne ta qur'ani fa Allah ya ce zuyyana linasi bushawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqaddarati minaz zadi wal fizzati wal kailil musawmati wal an'ami wal hada zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ad kina rufin daura shik daura bai san da wannan ayan ba me kika sani a addini jahila ma irin ki eh wallahi tallahi ba muna kiran mutane jahilai saboda wani dalili ba no kun yi abu ne na jahilci you have in fact honestly speaking ya kamata mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah a cikin addini mu ji tsoron Allah manya manyan malamai irin su Sheikh